Assalamu alaikum ‘yan uwana maza da mata, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta mai albarka wato DJ Umar Wabi TV. Ni ne naku dai har kullum DJ Umar Wabi kamar yadda kuka sani. Yau dai kamar da kuka gani a title na bidiyon namu, yau zan nuna mana wata hanya ce wadda za ka ba mu abokinka mamaki ko budurwanka ko wani wannan naka dai ya tambaye ka number waya, kawai shikenan sai ka ba shi number wayanka kuma sai ka ba shi mamaki, ya kawai ka ba shi wani special number ne. Ya rasa ya haka abun ya kasance, ya baka ma yana kamar kana masa ƙarya ne ko wani abu, kuma sai ga ya kira ka ya shiga. To wannan hanyar da zamu bi zamu yi nuna mana shine kamar haka, amma na ina roƙonka kafin nan mu ci gaba da ina roƙonku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan sai ku zabi all. A duk lokacin da muka ɗaura zafafan ayyukan namu za a dinga sanar da ku a daidai lokacin da muka ɗaura. To mu ci gaba da aikin. Kamar da kuke gani da yanzu wannan shine fiskan waya ta waɗin. Kawai abu na farko da zaka fara shine yayin da ya baka wayansa yana buƙatan ka sa masa number wayanka, ko kuma ta baka haka ko kuma ta baki kuna buƙatan a sa maka number waya, kawai shikenan. Kana shiga wurin kira kamar haka, kawai kaddara ya ce wannan number wayar ne zan bashi kamar da kuke gani yanzu. Kamar a ce wannan number wayar kenan ina saka kai tsaye kamar ku gani ba yadda za ka yi aikin ne. Yanzu a ce wannan number wayar shine zan bashi misali, sai haka ko yanzu kamar da kuke gani yanzu gashi nan na sa number waya full number waya da zan je kira. To abin da zaka yi shikenan, kamar ka bashi wani special number ne, kawai abin ya bashi mamaki. Yana mamakin number da ka bashi din, kawai yana kamar ba number ba ka bashi ko wani abu, yana tunanin ya kira ka bai shiga, kuma sai ga ya kira ka ya shiga. Amma wannan is just for fun kawai. Yanzu misali gashi nan kamar haka, yanzu ka sai ka ƙara 0 a gaban number, kowane irin number ne kawai. Yayin da kawai ka zo ka bashi number ne, kawai kana ƙara 0 a gaban number, sai ka je ka sa duk abin da aka saka. Yanzu misali bari in sa 55 kamar da kuke gani. Yanzu kun ga number ne ga ta koma wata special number ne hakan nan. Yanzu gashi nan kamar da kuke gani na kira wannan number ne. Idan da za ku lura gashi da yana searching zai nemo line din. To yanzu haka dai gashi da ya shiga ne. Yanzu inda zan fita, bari in fita in je nuna mana, bari in shiga kyamara kamar yadda kuke gani haska na karamin waya ne na kira. Bari ku gani yanzu kamar yadda kuke gani da kiran din ya shiga wannan. Wannan shine ga hanya wadda za ka yi, wanda za ka ba ma wani abokinka mamaki yayin da ka ba shi number wayanka, kawai sai yana mamakin wannan number gani wata special number ka ba shi, kawai da haka sai ka ba shi mamaki. Kun gane ai? Kamar da kuke gani wannan ita ce hanya da nuna mana wadda za ka ba ma abokinka mamaki matuƙa. Idan har za ka gwada hakan a gare shi, zai sha mamakin wannan abun daga masa, kuma kana bashi zai ce ya haka kaga special number ya kasance ba kowa ma ake ma special number ba, amma kuma sai ga number ka ya kasance haka a matsayin special number. Wannan shine hanyar da za ku bi domin ku yi wannan abun. Na gode ku kasancewa da kuka yi da mu a wannan tasha mai albarka. Ni ne naku DJ Umar Wabi. Mu huta lafiya.